sannan ku danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da Assalamu alaikum ga wanda suke sababbin zuwa su danna mana subscribe sannan su danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora. A cikin shirinmu na cikin tsokacin Kannywood a yau mun tsokano muku labarin Maryam Boot. Ita dai Maryam an san kwanaki ta ɗan shiga wata jiya na rashin mahaifiyarta wanda a halin yanzu take jimamin rasuwar mahaifiyarta. Asalin sunan Maryam Boot dai wanda aka fi saninta da shi shine Maryam Boot, amma asalin sunanta shine Maryam Adamu. Ta ce Boot ɗin ta same shi ne ta ɓangaren mahaifiyarta, wato family name ɗin mahaifiyarta ne. Ita dai Maryam Boot ta fara fim ne tun tana 'yar shekara 8. A lokacin idan an yi fim ɗin nasu ana haska shi ne a gidan TV na NTA. Maryam Boot ta ci gaba da ƙara cewa a hirar da aka yi da ita a BBC Hausa ta ce musu tambayoyin da mutane suka fi yi mata shine me yasa ta rame kuma yaushe za ta yi aure. Ga abin da Maryam Boot take cewa, ta ce dai aure lokaci ne. To bayan da za ka yi, sannan kuma yanda mutum bai san ranar haihuwar shi ba kuma bai san ranar mutuwarsa ba, haka zalika mutum ba wanda ya isa ya ce maka ga ranar aurensa. Ko da yau ka zo ka sa lokaci ka ce rana ita yau zan ɗaura aure, in Allah bai yi ba to babu abin da zai kawo shi. Yes, na san mutane su iya cewa kai ma ai baka yi niyya ba. Haka ne, komai niyya ce ko ba haka ba, amma kuma me idan Allah kuma bai yi ba kuma wani zaka ga ba shi da babban buri a rayuwar shi illa sai ya yi auren. To kuma in Allah ya yi ba lokacin ka bane ba abin da za ka yi. Sannan zancen me yasa na rami, mafi akasari mutane in ka ɗan duba raman da na yi na ɗan lokaci, na ɗan gabanin lokaci ne. Sannan duk wanda ya sani ya san alaƙata da mahaifiyata kuma ya san zamantakewan rashin lafiyanta da jinyanta da damuwa da kuma rasa ta da na dole na rami, amma alhamdulillah ba wai hakan ya hana ni yin tawakkali. Nan Maryam Boot ta ci gaba da cewa ita har yanzu bata samu ƙawar da za ta maye gurbin mahaifiyarta ba.